أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkamu da saduwa a masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgu mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna safiyar Asabar 10 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 wadda ya zo daidai daya ga watan 11 miladiya ta 2025. Majalisun mu na karatun littafin Sunan Abi Dawud. Insha Allah za mu tashi babi na 69 a Kitabus Salah. Babu ma yustahabbu an yali al-imam, babu man yustahabbu an yali al-imama fi saffi wa karahiyati ta'ahhuri. Babin da Imam Abi Dawud ya kullawa da zai karantar da mu su waye aka fi so su bi bayan liman dab, kuma da kyamar ba a so ka yi jinkiri daga bayan liman dab. Idan liman ya zo ya kabbarta sallah to akwai waɗanda ake so ya zama suna bayan liman dab daga liman sai su. Sannan kuma ana kyamatar da kai ka dinga yin baya idan za a ta da sahu. Ana kyamar kana yin baya. Har ma an tambayi Mutal Isaimin cewa idan yanzu misali yaro yana sahu na farko sai ya ga mahaifin shi a sahu na biyu, kafin a kabarta sallah shin yana halatta yaron ya fita ya ba wa mahaifinsa wannan sahu na farkon shi ya koma sahu na biyu? Ce baya halatta. Dan a harkar lahira wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A harkar lahira ne, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Gaggawa ake shi a harkar lahira din, kowa ta kan shi yake yi. حديثنا 674 حدثنا ابن كثير أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أمارة بن أمير عن أبي مأمر عن أبي مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يكي شاليليني سببايانا دب منكم أتشكينكو أسامو ود أتشكينكو ذا سببايانا دب كمان كاتم بيمزان الله سوائي سيتي أولو الأحلام ما أبو تام فريكي. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar sifa ne, amma akwai waɗanda yake nufi. Ulul ahlam ma'abuta mafarki kenan wadda suka balaga. Idan mutum na daga cikin alamomin balaga shine mutum ya yi mafarki. An gane? Idan mutum ya yi mafarki wani abu ya fita a jikinsa wadda yake nuna girma, to shi kenan mutum ya balaga. Sannan malamai suka ce ba sharaɗi ba ne dole sai mutum ya yi mafarki. Wani hadisin ke hawa kansa, ko dai a samu imbatu sha'ar ko gashi ya fita akan maran mutum, to shi ma yana alamun girma ne da balaga, ko kuma mutum ya kai shekara 15, saboda kissar Banu Quraiza wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kai shekara 15, a hadisin Abdullahi dan Umar kai na tafiya yakin Ahzab, yace lokacin da za a tafi yakin Uhud mun ne manzo Allah ya ba mu dama mu tafi, annabi ya hana mu, amma da aka zo yakin Gwalalo manzo Allah sai ya ga mun kai shekara 10, manzo Allah sai ba mu dama mu tafi. Da wannan malamai suka ce 15 yana nuna balaga. Ibn Kathir a cikin tafsirin sa ya tabbatar da wannan, kana al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an ya tabbatar da wannan. A sannan bayan shekara 15 shi ma fitar da gashi a mara yana tabbatar da balaga. Shine kissar Banu Quraiza wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude Banu Quraiza aka tara mutanen garin gaba daya. Manzo Allah sai ya ce a duba marar dukkan wani namiji da gashi ya fita akan mararsa a kashe shi, duk wanda kuma gashi fita a mararsa ba to na kyale shi. To shi rawi yake cewa ni lokacin gashi fita a marata ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyale ni, aka tafi da ni garin Madina matsayin bawa, daga baya kuma nazo na ma musulunta. To wannan yasa malamai suke ganin wayannan su alamomi guda uku a namiji da suke tabbatar da balaga. A mace akwai ƙarin jinin al'ada, akwai ƙarin koda bata fara jinin al'ada ba in ta samu ciki alaman balaga. Idan ba zai yiwu mace ta samu ciki bata balaga ba aiko, to malamai suna ƙara wannan. To manzo Allah ya ce ma abuta mafarki kenan wanda suka balaga su bi bayana, wannuha da kuma abuta hankali. Annabi ya ba da sifa guda biyu anan, a samu mutum ya balaga
kuma ya zama ma'abucin hankali. Malaman lugha suka ce me yasa aka yi amfani da kan annuha anan? Suka ce an yi amfani da kalmar nuha akan hankali saboda idan mutum hankalin shi lafiye ne ya kamata ya dinga hana shi sabon Allah. An gane? Yanhawu anil ma'asiya. Hankalin ya kamata ya dinga hana ka sabon Allah. Lokacin da mutum ya balaga za ga akwai abin da kwakwalwar shi za ta samu wani signal na cewa ya kamata kai kaza, bai kamata kai kaza ba, wadda kafin ya balaga bai da wannan signal din. Kawai za ka ga koma me ya zo masa zai yi amma daga ran da ya balaga kwakwalwar za ta na gaya mishi ya dace in yi kaza, bai dace in yi kaza, abu kazan nan fa ne kaza ya kamata in yi shi. An gane ai. To manzo Allah ya ce ma abuta hankula thumma alladhina yalunhum, sannan manzo Allah ya ce bayan su sun bi bayana kai tsaye to sai wadda kuma suke bin su a babin girma da hankali su kuma su bi bayan su, sannan wadda suke bin wa'annan su ma babin girma da hankali su ma su bi bayan su, thumma alladhina yalunhum, sannan wadda suke bin bayan su. In muka kula da wannan hadisin fa akwai damuwa kaɗan. Damuwar shine kenan idan za a yi sahu ba wadda ya fara zuwa masallaci bane ke zama a sahun farko, wa'annan ne, ko kuma wadda ya fara zuwa ne zai zama a sahun farko. Man Sa'idu me zaka iya cewa? In muka dauki wannan hadisin kaga manzo Allah ya faɗi wadda za su biyo bayan shi kai tsaye ko daga wa'annan sai wa'annan, kenan in aka zo masallaci kafin a kabbarta sallah ya kamata a tsaya tantance ko a ce ku suwa ne, ku ne a sahun farko, suwa ne a sahu na biyu, suwa na sahu na uku, zahirin hadisin ra'ayi. To in muka dauki wannan hadisi abin da zai nuna mana kenan. To kuma wanda ya fara zuwa ai manzo Allah yake cewa la ya'lamun nas ma fi nida'i was-saffil awwali. Manzo Allah ya ce da a ce mutane, ruwayar Bukhari kitabus sala ko, manzo Allah ya ce da a ce mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah da kuma sahun farko, manzo Allah ya ce ba su samu daman su yi wannan ba sai yayi ƙuri'a, lastahamu alaihi, da sun yi ƙuri'a akai. To ya zamu hada wacce riwayar da wannan riwayar? To da ya zamu yi amfani da su? Idan har akwai lokacin da imam ya zo, akwai wanda suke su ne masu hankali da kuma manya a masallacin, kamata su zama tunda dukkan su suna halarci a lokacin, sai su zama suna sahun farko. Ok, ko da kuma an riga an yi sahu na farko ya cika, na biyu ya cika, suna sahun baya su dawo gaba kenan? Ok. Dan su din ma suna dabda sahun. Ok, idan muƙaddara su ne suka fara zuwa suna sahun farko. Ko ba su suka fara zuwa ba, amma dukkan suna halarci. Amma su suna dan sahun baya ne. Da wato sai a ce su dawo sahun gaba. Ai akwai wanda suke da special wannan aiki. Special. Ai annabi ya hana wannan. Mutum ya zama da gurbi special a masallaci. Annabi ya hana ruwayar Abi Dawud. Za mu same ta a gaba. Annabi ya haramta. Ya ce ba kyau mutum ya samu gurbi ya ce wannan dindindin nashi ne a masallaci. Annabi ya hana. Kai kokari ma fa. Da kai tunani. Na'am. Za ka gwada? Na'am. Abin da nake fahimta shine hankalin nasu da tunanin shi zai sanya su riga kowa zuwa masallaci. Kaga matsalar ka ko baka da mata ne. Amma kwalauka tana da kyau. To wannan abin da ke son Jimala Usman Sa'idu ka gane? Ai baka ji sifar baya ba? Liyaliyani minkum waye? Ulul ahlam wan nuha. Shi yasa manzo Allah ya ce ma abota girma da kuma hankali. Ai hankalin ya kamata in dai lafiyayyen hankali ne, muka ce hana ka sabo, ya gaya ma abin da ya dace. Ai yanzu gwargwadon girman mutum da shekarunsa gwargwadon yadda ya kamata da kusantan Allah, gwargwadon karancin shekarunsa da rawan kansa gwargwadon da kuma za ka ga yana dan baya baya. Yanzu da za ka ga dattawa suna ta kokarin neman kusanci ga Allah, za ka samu yara ba haka ba, dan shi yana ganin kamar akwai shekaru da a gaban da baban shi ma bai mutu ba wani ma kakan shi ma bai mutu ba. Haka wata ce mun, ta ce ita tana ga za ta daɗe saboda kakanta ma yana da rai. Ka gane karatun yanzu? Jayyid shine ansar. Allah ya samu dace. Hadisi 675 haddathana Musaddadun haddathana Yazid bin Zurai haddathana Khalid an Abi Ma'shar an Ibrahim an Alqamata an Abdullah an Nabi mithlahu wa zada wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Manzala ce kada ku sassaba in kun shigo sahu, kada wani ya saba yayi gaba, wani ya baya, wani ya gefe. Manzala ce kada ku yi zukatan ku sai sassaba. Wa iyyakum, manzala ce sannan kuma ina muku jan kunni, ina hana ku wahaishatil aswaqi, da hayaniya da husuma cikin kasuwanni. To da ya za a yi kasuwanni idan ba a yi tattaunawa ba? Abinda manzo Allah ya hana, malamai suka ce shine raf'ul aswat. Raf'ul aswat. Wa qalu ma li hadha ar-rasuli
ya kulu da'ama wa yamshi fil aswaq abinda aka san manzon Allah ya faɗa abin nan kafirai sun tuhumi manzon Allah da shi suka ce me yake damun wannan annabi irin annabi ne yana cin abinci kuma yana tafiya cikin kasuwanni yamshi fil aswaq da aka ba laifi bane ka tsaya a kasuwa kai kasuwanci kai komai amma abinda aka hana shine husuma da ihu da hayaniya da daga murya shi aka nan zaka yi ciniki kai ciniki cikin kwanciyar hankali kai ciniki cikin nutsuwa حديث 676 حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا معاوية بن هشام حدثنا سفيان عن أسامة بن زيد عن عثمان بن أروة عن أروة عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على ميامين الصفوف عائشة تقول النبي ياتي للي تبس الله مدوكين سركي دا ملائكونسا suna yin salatin Allah mun sha faɗa shi rahma salatin mala'iku shine neman gafara ga bayi da haka Allah da mala'iku suna salati alama yamin sufuf alama yamin sufuf a bisa daman sahu daga inda liman yake daman shi liman din sannan kuma to malamai suka ce idan ana maganan daman liman na da dama guda biyu ne akwai daman liman ta fuskar mamunsa akwai daman liman ta fuskar mai kallon liman yanzu idan liman muƙaddara malahaya liman ne yana sallah ni yanzu ina kallon malahaya ina ne daman malahaya ni a wajena ina ne dama ni a wajena ina ne dama ni da nake kallonsa ba shi ba ni da nake kallonsa ina ne dama haka ba ni da nake yayin yanzu idan yanzu yana nan a saukai sau a bayan sa mayamin saf ni daman sau a wajena ina ne haka ba wanda suke yanzu malai Ibrahim da yake bayan malai Haya shi yanzu idan zai kalli daman sahu ta fuskar shi ina zai kalla to yanzu wanne ake nufi wannan ake nufi okay to dalili yi tunani kai ma ɗaya ne da wancan nan ai na sani amma ka san lokaci kwallo tana dan ja bismillah in wutar da kai suka ce saboda ai ana magana ne akan sahu duk wanda shi yana kallon liman ne shi baya cikin sallah ai ba zai yi yanzu ina kallon malahaya kuma a ce ina bin shi sallah ba ai ta ya zai yi sallah kaga ba za ta yi ba ai waye ake magana yana cikin sahunsa wanda yake bayansa shi ake magana ba wanda yake kallonsa ba an fahimce ni don shi wannan baya cikin sallah wanda yake cikin sallah da shi ake magana tunda shi ne yake tare da shi ni bana tare da shi ba zai kai sallah kana kallon limamin ka ba an fahimta babi na 97 babu maqamis sibyani min as-saffi babin gurbin tsayawan yara ƙanana a cikin sahu wannan hadisin da shi malikiya suka kafa hujja kake ganin iyaye da kakanni idan sai ga yaro a sauyi su ja shi waje a kai shi baya a matsar da shi gefe hadisi na da rauni hadisi 677 haddathana Isa bin Shadhan haddathana Ayyash raqam haddathana Abdul A'la haddathana Qurrat bin Khalid haddathana Budayl haddathana Shahr bin Hawshab an Abdurrahman bin Ghanam qala Abu Malik al-Ash'ari Abu Malik yake cewa ala uhaddithukum bi salatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shin bazan sanar da ku bazan labarta muku irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah ba qala sai ce fa aqamas salata inji shi Abdurrahman bin Ghanam sai ce Abu Malik al-Ash'ari sahabban manzon Allah sai kabbarta sallah wa saffar rijal yasa maza suka yi sahu da mun faɗi cewa aikin daidaita sahu yana kan liman wasaffa ya daidaita maza a sahunsu wasaffa khalfahumul gilmana bayan nan sai je baya kuma a bayan mazan sai daidaita yara a sahu thumma salla bihim sane ja su salla fa zakara salatahu sai ambaci irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah da su lokacin annabi na rayi thumma qala sai ce haka za salatu qala Abdul A'la la ahbasuhu illa qala ummati manzo Allah yace haka ya kamata al'ummata take yin sallah wanda za su bayan liman kai tsaye ya zama maza ne manya bayan shi yara su zo bayan shi mata su zo malamai suka ce yadda tsarin sahu yake a Shawkani al-Awdar yayi istinbadin wani fiqhu dogaro da duk da wani hadisi na da rauni amma idan aka hada shi in kuka kula
yayi kama da hadisin Anas ibn Malik cikin Sahihain, hadisin da mamar Anas Ummu Sulaim ta aika Anas ya je ya kira mata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ta shirya mishi abinci. Da Annabi ya zo ya musu sallah yace Annabi yana gaba wa safaftu ana wal gulam, sai muka yi sahuni da wannan yaron a bayan Annabi. Ummu Sulaim mata da kakata kuma sai suka yi sau a bayan mu. An fahimta? To da wannan sai malamai suka ce idan har za a yi sallah, idan ga liman akwai manya ul ahlam kenan wannuha, su ne za su zo sahun farko. Dalili saboda idan matsala ta faru a sallan su suna da hankali da tunanin da za su dida sallar. Idan yanzu yaro ne a wajen bai san ma ya zai gyara sallar ba, idan liman ya samu damuwa a sallah zai fita, idan zai ja ya kamata ya ja wanda zai sanya zai daura sallar ba wanda zai rikice ba. Shi ma kuma liman idan yana buƙatan wani taimako to masu hankali za su bashi taimako dabbayan shi ba yara ƙanana ba. An fahimta? To sai ya zamanto daga liman sai manya sai yara a bayan manya sai mata a bayan yara. Wannan riwayar da hadisin Ummu Sulaim. An gane wasan nan? Amma suka ce idan har ya zama ga manya sai wani yaro ya rage kwaya ɗaya, to ba za a ce je bayan manya ba, za a sa shi a sahun manya ne. Saboda manzo Allah ya ce la salata lil munfaridin khalfas saf, babu sallah ga mutumin da ya sallah shi kadai a bayan sahu. To dan wannan ba za a yi riski yin sallar sa ba, sai a sa shi a sahun manya sai mata su biyo baya. An fahimta Sheikh Isa? Idan sahun bai cika ba ko kuma manyan da ake tsammanin za su zo ba, yanzu kamar an yi sallah, an yi ikamar sallah asuba, a ga manyan daga wasu ke zuwa ko yaran za su cika ce kenan wani. Ibn Bas alaihi rahmatullah ya ce idan dai yaro ya kai sunnut tamyiz, ya kai shekarun sanin yanzu fa ibada yake, ba zai yi wasa a sallah ba. Ya samu hadisi na da rauni ai, baka ji faɗa hadisi na da rauni, ba zai yi wasa a sallah ba, ba zai yi hayaniya ba. Yace duk wanda ya zo a sahun sallah shine zai fara zama a sahu, ba wanda ya zo daga baya ba. Ka gani ɗazumin wani fiqihu da malam ya cire mana baka nan, muka ce idan tunda manzo Allah ya ce manya su bi ni, to kuma idan har ta ya za a yi idan yara sun riga manya zuwa, sai malai ba mu an san cewa ai manzo Allah mun yi magana akan annabi ya ce ul halamu wan nuha, in dai babban ya zama mai hankali haka da ya riga yaro zuwa masallaci ai. Amma in yaro ya riga shi zuwa wannan kuma haƙƙinsa ne shine zai tsaya a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Dab lokacin Umar na raye, Abubakar na raye, sauran sahabbai Talha suna raye, Abdurrahman ibn Abdul suna raye, akan samu sahun da ke bayan manzo Allah, sa Abdurrahman dan Auf ne a bayan annabi, sa Abdullahi dan Amr ibn al-As, sa Abdullahi dan Umar, kaga sigaru sahaba su ne a bayan manzo Allah, cewa ku fita koma baya ba, saboda wanda ya zo shi yake da yanci matukar amma ya wuce sunnut tamyiz. Sunnut tamyiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo sabanin malamai game da wani shekara ne yaro yake kaiwa sunnut tamyiz. Wasu suka ce shekara 8, wasu suka ce ma 7, wasu suka ce 9. Ibn Battal a cikin sharhin da yawa Bukhari ya ce ya danganta da yanayin yaron. Akwai wani yaron da za ka ga shekararsa 6 amma yana da taku, ya san fa ibada yake yanzu. Akwai wanda za ka ga ya kai shekara 10 zai wasa ma a cikin sallah. Ya danganta daga yanayin yaro da kuma irin tarbiyyar upbringing, irin tarbiyyar da iyayen suka ba shi. Yanzu na su tambayar ka? Babi na 98 babu saffin nisa'i wa ta'akkuri an as-saffil awwal, babin da zai karantar da mu ina ya kamata ya zama sahun mata, da kuma ana so mata su jinkirta kansu daga sahun farko. Ba a so mata ya zama a sallah in dai masallacin da maza za a yi sallah, to ana so mata su jinkirta kansu yi sahun baya ba sahun farko ba. حديثنا 678 حدثنا محمد بن الصباح البزار حدثنا خالد وإسماعيل بن زكريا عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي هريرة يقول النبي صلى الله عليه وسلم يقول خير صفوف الرجال أولها. مازال يقول ما في على خير سهم مزا شيني سهون ديكي نفركو ميسا سبور سنا كسد ليمان كما سني سنشماتا سنا دب دليمان kuma sun yi nisa da mata. Wa sharruha akhiruha, mafi sharrin maza sahun maza shine sahun ƙarshe, saboda yayi nesa da liman yayi kusa da mata. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, mafi alkhairin sahun mata na ƙarshe ne saboda yayi nesa da maza. Wa sharruha awwaluha, mafi sharrin sahun mata na farko saboda yayi kusa da maza. Wannan ana magana ne idan masallacin za a yi sallah maza da mata, amma idan yanzu
mata ne su ya su za su yi sallah babu namiji tare da su, hadisin khairu sufufin rijal awwaluha ya dawo kan mata. Mafi alkhairin sahu shine sahun da ke jikin limamiyarsu, don ita mace ba ta shiga gaban za ta ja sallah, tana tsakiya ne, sahu yayi damanta, sahu yayi hagunta. To wannan sahun da yake jikin limamiyar ya fi alkhairi akan sahu na biyu, saboda hadarin da ake tunani din baya wajen. Kuma sannan suka ce idan mace tana sallah da maza a gabanta, hankalinta yakan je kan maza. To amma ga yanzu ai su ne mata, babu wani abu na hankalinta da zai rabu, da haka idan har babu namiji to sahun farko ya fi albarka, sahu na ƙarshe shine mafi ƙarancin lada. Idan kuma da namiji to sahu na ƙarshe ya fi, dan ya fi nesa da maza, hankalinta ba zai rarrabu ba. حديث 679 حدثنا يحيى بن معين حدثنا عبد الرزاق عن إكرمة بن عمار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم ياتي لا يزال قوم يتأخرون عن الصف الأول حتى يؤخرهم الله في النار. حديث ne ingantacce. Manzo Allah ya ce mutane ba za su gushi ba, suna jinkirta kansu daga sahun farko har sai Allah ya jinkirta su a cikin wuta. Malaya ka dago kai da wuri ba? Abinda malamai suka faɗa shine wani ana nufin idan mutane aka samu mutanen da laifuffukansu ya kai su wuta, amma wayannan tawagar da suke cikin wutan su ba su jinkirta kansu daga sahun farko, sai dai suna laifuffukan da sirrin jayilarin suna wuta. Su wayannan su ma suna cikin wuta, amma a bayan laifukansu da ya kai su wuta kuma suna da ishin dama suna jinkirta kansu daga sahun farko. To idan ubangiji ya tashi cire bayinsa daga wuta a babin zai musu rahama da jin kai, to za a fara cire waɗannan masu laifi da ba su jinkirta kansu daga sahun farko ne kafin waɗannan. Sheikh Isa yanzu hadisin ya fito fili ba? Ina gaba wani abin tsoro. حديث 670 كي حدثنا موسى بن إسماعيل ومحمد بن عبد الله الخزائي قال حدثنا أبو الأشهب أنا أبي نضرة أنا أبي سعيد الخدري أن رسول الله رأى في أصحابه تأخرا وترانا من زن الله صلى الله عليه وسلم أنزو أن تاري إقامة سلا من زن الله سيغا صحابي سنتني بايا haka wasu a ce idan da muke za fara sallah kawo kowa ya samu waje a kusurin masallaci ya makale, wannan yana can, wance yana dan baya, wance yana dan baya. faƙala lahum, annabi sai ce musu taqaddamu, mazala ce ku matso gaba mana, fa atammu bi, ku yi koyi da ni, ina sallah kuna koyi da ni dan kuna kallo na kai tsaye. wala yatamma bikum man ba'dakum, wadda za su zo a bayan ku su ma za su yi sahu a bayan ku su ma su yi koyi da ku. wala yazalu qaumun yata'akharuna hatta yu'akhirahumullah, mazalla ya ce mutane ba za su gushe ba suna jinkirta kansu daga matsowa kusa da liman da kuma yin sahu har sai Allah ya jinkirta su daga samun rahamarsa da falla da matsayi mai girma a lahira. Da haka ana so liman daga ya kabar sallah ka dinga zuwa kusa da liman, wasu kuma sai su zo a bayan ku. Wannan hadisin wani malami cikin malaman fiqihu ya kafa hujja da shi wajen waliyatamma bikum man ba'dakum, sai ce sahu na farko sune limaman sahu na biyu, sahu na biyu sune limaman sahu na uku, dan annabi ya ce waliyatamma bikum man ba'dakum. A zahirin ruwayar zaka kula, idan sahu na farko suna koyi da annabi, to annabi sai ya ce ku bi bayana, wadda suke bayan ku su yi koyi da ku. Sai suka ce to na sahu na farko sune limaman sahu na biyu. Malamai suka mai da ca, suka ce a musulunci ba a taba samun sallah da limamanta sun wuce ɗaya ba. Shi kaga kaman ya ce liman sahun limamin sahun farko ne. Ra'ayi shi isa? Sahu na biyu sahu na farko ne limamin su. Kenan a fiqihunsa idan matsala yanzu ta faru da asalin liman, kes ɗinsa ya tsaya ne a kan sahunsa na farko. Su yanzu 'yan sahu da biyu kes ɗinsu sallarsa na samun damuwa ne da damuwar sahu na farko. Haka abin zai dinga tafiya, suka ce idan ya buɗe wannan ƙofar zai ruguza sallar mutane da yawa. Ya zami da ƙa'idar al-imamu damin wal mu'adhdhin mu'taman, ya zami da wannan ƙa'idar limami mai lamani ne, ko ba a taɓa samu a sallah do a da lokacin umara
an taba samun wani abu da kuke gani yanzu ana dan yi kadan idan irin babban malami ya rasu ko babban mutum ya rasu nan da an fara yin wannan abin malamai suka yaki da abin musamman a sallar gawa ka kula yawa 3 in 1 ne ba ni na ga 5 ma fa aka makala na ga 5 ne wani goska ne ya rasu limamai 5 aka jera kaga dai ba mutum 3 ba limamai nawa gani kai limamai 3 ba to ni ma na ga wani babban malami ya rasu limamai ba wanda shi wai a cikin su ba wanda wani isa ya shi sallah shi ya wuce wani ya shi sallah kowa liman ne haka muka bi su kuma ya su akwai da ba a jin sallah ai to ni shine ai ni dai ko ana kabbara ina kabbara ya bude ga masa ba haka aka jijjera su kawai aka jira su ku dukan su gwanaye ne ba wanda zai kuma ba zai wani yabo wani ba su haka suke kawai nan anan akwai da ma gani fa na taba gani shi kuma gawar shi ma mutum 3 suka sa gawar a gaba tare suke kabbara daga ɗayan zai kowane ne zai fara Allah sai dai masu tare kawai mu kawai su muke tabi kai sunna ta yi fa na to abinda malamai suka faɗa yanzu Imam al-Haramain yace duk lokacin da aka samu irin wannan qadiyar ta taso aka samu ikhtilaf yace al-imamul awwal limamun farko huwa al-imamu duk sauran nan da suka biyo baya yace su dukkan su ba limamai bane usat imamu ne ma asali ma sun saba wa Allah ne kai idan zaka bi wannan limamin farkon shi ka sani har ma ya bada qadiyar misali a babin aure yace idan yanzu misali a mutane suka zo aka samu irin rashin fahimta ko communication gap mutane 3 suka zo neman auren mace ɗaya kuma dukkan sun zo ɗaurin auren ba za ku gane da wannan ba zai ja mu rudani misali mutum ne ya ba da alwalanci na ba wa alima da alwalancin auren yata kuma sai na ba ma da awwalu shi alima da akwai auren wanda zai daura na ba shi alwalanci da nufi na yi tsammanin ya janye ashe shi da shi suna magana bai janye ba tsammani na auren wannan babu da yarinya ta wanda awalima da yake wakilta sai na ba mala awwalu shi kuma akwai wanda suke magana ni shi na sani ashe wannan auren yana ne shi ma ana magana ni ban sani ba shi ma wannan ana magana ni ban sani ba yanzu wanda ya fara daura aure a cikin su shine mijin yarinyar to ai shi sa ka bada alwalanci din ai wato misali ne wani ya zo ta wajen alemadu wani ya zo ta wajen awwalu kuma duk ka bada izini kuma kai ka bada izini kowannen su zai iya yi wa ba na bada izini kowannen su zai iya ba ai ba zai in bada ya taga mutum biyu ba ai wai alwalancin yau alwalancin barakallahu fika alwalancin na ba alimadu ta fuskar zuwan malai sai na ce to kai ne alolin ta ka dora mata aure tsammani na misali mukaddara jiya suka ce sun janye abin da na sani ashe sun zo sun yi magana da alimadu ne ban sani ba a bayan mun yi magana da su tunda ai shaida ma alwali ai da shi za su yi magana ba da ni ba to kuma na san ana magana da malam awwalu akan wani kuma daban misali to yanzu wanda ya fara dawa aure shine mijin yarinya ba wanda nake ai ni fahimta ta wannan ne za a aure yau to sai na zo fito karfe 9 a gida da binjima ta sai aka ce an daura auren har sun koma nace auren waye sai aka ce auren Sheikh Isa ba za ta ji ba ya tsorata auren Sheikh Isa to zamu babi ɗaya ko babu rajuli salli wa hada khalfas safi babin babu maqamil imam min as-saffi babin haibabi na 99 kenan ko babun ina ya kamata liman ya tsaya a sahu hadisin 681 hadathana Ja'far bin Musafir hadathana Ibn Abi Fudayk an Yahya bin Bashir bin Khallad an ummihi annaha dakalat ala Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi fasami'atu yaqul wannan gyatima ta shiga wajen Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi sai ta je yana cewa haddathani Abu Hurairah qala qala Rasulullah Abu Hurairah ya bani labari yace manzon Allah ya ce wasidul imama manzon Allah ya ce ku sanya limamin ku ya zama yana tsakiyan sahunku babu mu mazan ma haka ne barakallahu fi kaman yadda mata suke sallah limami yasu a tsakiyar su to mu ma idan zamu yi sallah ana so mu zama mun sa limamin mu a tsakiya ne shi sa malaman da suke ganin ana iya aiki da hadisai da ifai a fadailul amal suke fada akan mihrabin da ke gefen masallaci kaga asalin masallacin annabi babu mihrab masallacin da babu mihrab ai babu wannan gaban limamin babu
shi ya taso ne fa can baya fa wajen daular umawiyya ne ko al-abbasiyya aka fara da babu kawai daga masallaci gaban masallaci flat irin can ne liman zai tsaya haka anan kawai sahu ya taho da baya haka ake abin da aka fara farko shine an fara yin ba mihrab ake gaban liman ba shi liman ake dan katangewa saboda kisan da aka wa sayyidina Umar da sayyidina Uthman kisan nan sai sa an dan fara sai an dan yi gini haka wanda zai nuna in mutum aga yayi kan wajen za a tare shi kan yaje kuma akwai dan tsaro daga baya shine ya koma kuma fa irin wannan fa annabi da sahabbai ba su san wannan abun ba daga baya ya taso shi yasa malamai suka ta rubuce akan ka'idojin mihrab suka ta rubuce wacce ma fa suna haramtarwa har yanzu akwai malamai da suke haramtarwa ba sa so akwai wanda suke karhantarwa akwai wanda suka ce ana iya yi amma da ka'idoji ka'ida ta farko kada idan liman ya shiga wajen ya bace gaba daya ba a so liman ya zama yana ciki duka ba a so ya zama saboda ai manzo Allah ya ce wali atamma bi su yi koyi da ni ana so sahun da ke bayan liman suke kallon liman to lokacin da ya shige ciki waye zai ganshi sannan abu na biyu ya zama babu takabbur a ciki babu in ya shiga wajen ya dinga jin shi fa shi yanzu yana wani waje ne fa daban in yadda yanzu ake Allah ya yafe mana kaga wani mihrab din gaban limamin ko falon wani mai kuɗi albarka decoration da ake a wajen tabarakallah wani mihrab din ma ya kai girman masallacin nan ai an gane to idan ya zama babu irin waɗannan ababen kuma ya zama bai katange shi daga su masu sallar ba malamai sun ginda ya ka'idoji kaman a cikin littafin Mirkazanatul Fiqh al-Maliki na Samarkandi yace a su a fiqhun malikiya suna da ka'idojin da ba ya da ai sallah mihrab ba sai ya ce kaman ka'ida guda 7 ko 8 hakan nan sannan za a yi sallah cikin sa babu na 100 babu rajulu yusalli wahdahu khalfa as-saf babu ya matsayin mutumin da zai sallah shi kadai a bayan sahu hadisi 682 haddathana Sulaiman bin Harb wa Hafs bin Umar qala haddathana Shu'ba an Amr bin Murra an Hilal bin Yasaf an Amr bin Rashid an Wabisa anna Rasulullahi ra'a rajulan yusalli khalfa as-saf Wabisa yace ya ga manzon Allah ya ga wani mutum yana sallah shi kadai a bayan sahu wahdahu fa amaru an yi da manzo Allah yace kaga masallar yace naga annabi tashi ka sake sallar ka bata yi ba qala sama bil harb as-sala sai ma yace ana nufin fa ya sake sallah wannan riwayar haka ta zo ta da wannan lafazin akwai riwayar da ta zo ta tana cikin Ibn Majah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga mutum ya sallah shi kadai a bayan sahu annabi sai ce haka za sallaita manzo Allah ce kai haka kai sallah ka kadai a bayan sahu qala na'am yace kwarai annabi ce fa'id salataka saki sallaka fa innahu la salata li fardin khalfa as-saf manzo Allah ya ce babu sallah ga mutumin da ya sallah shi kadai a bayan sahu fa innahu la salata li fardin khalfa as-saf wahdahu a wata riwaya manzo Allah ya ce babu sallah ga mutumin da ya sallah shi kadai a bayan sahu babu sallah ga wannan mutumi to sai malamai suka ce idan har mutumin da ya zo sallar yana da gurbin da zai shiga a sahun da ke gabansa ya ƙi shiga ya sallah shi kaɗai a bayan sahu suka ce sallar ba ta yi ba akwai malaman da suka ce sallar nafiyul siha ce ba nafiyul kamal ba muna da abu biyu a sallah idan annabi ce babu sallah imma ta zanto nafiyul kamal ne sallar ta yi amma ba ta cika ba kamar da manzo Allah yake cewa babu sallah ga mutumin da yake tunkuɗe ababai najisa guda biyu din nan fitsari da bayan gari haka ce la salata mai ga sallar tayi nafiyul kamal ne ba nafiyul siha ba an gane akwai kuma zalla ce babu sallah ga wani ana nufin sallar babu ce kawai komai shekara 1000 sai ya sake babu wannan nafiyul siha ce bata yi ba to ita wannan da manzo Allah ya ce la ai ka sake wasu malamai suka fahimci sallar bata yi bane tunda annabi ya ce sake sallar nafiyu siha ce bata yi ba shi yasa annabi ya ce ya sake an gane fahimtar wasu suka ce a nafiyul kamal ce sallar ta yi amma bata cika bane annabi sai ya ce ya sake saboda sake wanda zai koya mai darasin gaban yazo tunda akwai waje ya samu ya shiga sannan a babul mustahabbi ne manzo Allah ya ce ya sake istihbaban an fahimce ni kuma sannan gibin da ya samu a waccan sallar in ya sake ta kullahu nafila za ta zama masa nafila muna da ka'ida kuma nafila tana cike gurbin farilla waye zai tuna min hadisi amma na tambaye ka dazu fa ba zan tambaya waye zan tambaya malai san tambaye ka nafila ta cike gurbin farilla na'am bismillah barakallahu
ba na hadisin shi ke nan fa hadisin an je kiyama a to ka sani kuma yanzu kamun haka da kai magana ai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka tashi kiyama farkon abin da Allah zai sa a duba shine sallah manzo Allah ya ce fa in atammaha idan bawa ya cika sallah Allah sai ya karbi sallah ya tafi aljanna idan sallah tana da gibi Allah zai ce ku duba shin bawa na yana da nafilfilu ku cike masa farillarsa kun ga kenan yanzu wannan muka ce idan yayi sallah a bayan sahu akwai gurbi a gaba nafil kamal muka ce an fahimce ni nafil kamal malanas karka rikice ba nafil kamal muka ce sallar tayi amma bata cika ba kenan akwai gibi idan yanzu ya tashi ya sake ta wannan gibin da ya samu a sallar nafilar da zai yi a madadin wannan azhar da zai sake raka'a hudun ubangiji sai dauki ladanta sai ya cike gurbin waccan farlar da yayi ta mai gibi ka gane me na faɗa bambanta min nafil kamal da nafil siha na sallar mutumin nan idan muka ce nafil siha me muke nufi kana bayani akan mutumin da yi sallah a bayan liman akwai gurbi a sahun gaban shi haka sai kai bayani akan in har ya kasance ya yi sallah kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sake sallah so wancan wanda ya sake ta biyu a kasance na fila a gare shi wannan kenan nafil kamal ko nafil siha na'am ba shi ya mutu sai ka binne shi a tada ka to tada shi maganar da yayi nafil kamal ko nafil siha yawwa da annabi yace sake kenan wannan ta farkon da yayi da manzon Allah ba ta yi ba wanda zai yi ta ce farillarsa barakallahu fika a nafil siha yawwa barakallahu fika goyar wallahi sosai fa haka ne wallahi sosai wallahi kai mutumin wada ne ai dama na san kuna da ilimi ai shi sa ne ce ai yanzu kana so in rinjaya maka magana ɗaya ne da malamai suka zaba dukka biyu malamai sun faɗa wasu sun ce tunda annabi ya ce ya sake nafi siha ne wasu ba suka ana fil kamal amma magana mafi rinjaye da malamai suka fi karba shine na fil kamal ne ba na fil siha ba dan muna ta ka'ida a addini kullum muna faɗa ibada ba ta ɓaci sai da abin da ya gina ibadar ka gane sana ibada ba ta ɓaci sai da abin da shi ya gina wannan ibadar kuma inda ibada ta lalace manzo Allah zai ce sallaka ta farkon fa bata yi ba an fahimce ni yanzu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin